Zo ka sha mamaki. Assalamu alaikum. A wani bincike da aka yi an gano cewa alal aƙalla kowace mace a tsawon rayuwarta tana kashe dala 15 a kayayyakin kwalliya da kuma gyaran jiki, kwatankwacin miliyan 6 na sefa. A wannan bidiyon na zo muku da wasu bayanai masu muhimmanci da kuma wasu abubuwan mamakin da watakil baka taba jin su ko kika taba jin su ba game da kwalliya da kuma kayayyakin kwalliya. In ka shirya, zo ka sha mamaki. Misrawa su ne harkon waɗanda suka fara yin kwalliya shekaru 4000 kafin miladiya. A wannan lokaci mata da maza duka kwalliya iri guda ce suke yi, kuma a wannan lokaci kwalliya ba wai ana yin ta kadai don ado ne ba. Akwai irin kwalliyar da ake yi don kusantar abubuwan bauta da kuma tsahi. Sannan kuma a wannan lokaci mayaka na shafa hoda a husakensu don razanar da abokan gaba. Daga baya yin kwalliya don ado ya rinjaya, har ya zan kowane gari na da irin yadda suke yin kwalliya da kuma ma'aunin kyawu a wajensu. Akwai wanda kiba ce ma'aunin kyau a wajensu, akwai wanda kuma rama, akwai kuma wanda tsawo ne, wa'insu kuma gajarta. Allah ɗai gari babban yadda Bahaushe ya ce, amma kusan nau'in kayayyakin kwalliya iri guda ne ake amfani da su. Jambaki ɗaya ne daga cikin kayayyakin kwalliyan da mata suka yi shafawa a duniya. A shekara ana sai da kusan jambaki fiye da miliyan 900 a sassan duniya. Kamfanin da ke yin waɗannan kayayyakin kwalliyan na kwasa biliyoyin kuɗi a shekara. Saboda akwai kayayyakin kwalliya masu matsakaitan farashi, wato masu arha. Akwai kuma masu tsada sosai da sosai, waɗanda ake yi musamman domin shahararru da manyan 'yan kwalisa da kuma shugabanni. Kamar wannan sabulun ana barbaɗa mishi zinariya ne da kuma tagulla a wajen yin shi. Ana yin irin wannan sabulun ne a wani ƙauye mai suna Badr da ke ƙasar Lebanon. Ƙauyen kuma ya shahara ne da yin sabuni mara sinadaran kimiyya, wato natural 100%. Zo ka sha mamaki. Mahi yawan kayayyakin kwalliya ana amfani da abubuwan da baki taɓa tsammani wajen yin su, kamar anta ko kitsan wasu dabbobi da sinadarai iri-iri na kimiyya masu cutarwa da ke sababa kansa ta fata da kuma alershi. Ba wai yana son in ce miki ne ki bar shafa hoda ko jambaki ko gazal ba, a'a, sai dai ki taka tsantsan kuma ki kiyaye amfani da duk wani mai ko kayayyakin kwalliyan da kike shakka ko kuma baki da tabbacin suna da inganci. Wani bincike da aka yi ya nuna maza hankulansu sun yi karkata ne zuwa ga matan da ba su amfani da kayayyakin kwalliyar zamani, ma'ana waɗanda ba su huce iyaka ko canza kamanni gaba ɗaya. Wajen neman gira kuma kar a je a rasa ido, don kuma kar a je a yi irin na wani miji da ya so buge matar shi, tsammanin shi wani ƙato ne shigo mishi gida, sai daga baya ya gano cewa ashe matar shi ce bayan ta wanke kwalliyar da ta yi. Wannan hoton wasu mata da miji ne tare da 'ya'yansu. Mijin ya yi shakkar yaran 'ya'yan shi ne, da aka auna jininsu da nashi aka tabbatar 'ya'yan shi ne. Ashe asali matar shi kyanta ba na ɗabi'a ba ne, ta je an yi mata kwaskwarima ne a huskarta. Daga ƙarshe ya kai ta ƙara da tuhumar ta yaudare shi. To amma sai dai akwai wata kwalliya da ina ganin matan yanzu ba su iya ta ba, ko kuma in ce sun maida ta gehe. Ta yi musu kyau, da sun sani ba su bar ta ba. Ita ce kunya. Da fatan ka amfana kima ke karu da wannan bidiyon. Dan ganin karin wasu abubuwan mamaki, dan na like ko jam kan bidiyon kana ka yi subscribe ko abone a tashar Zo ka sha mamaki. Dan ganin karin wasu sabbin abubuwan mamakin da zamu kawo muku nan gaba a wannan tashar, bi idnillahi ta'ala. Assalamu alaikum. Zo ka sha mamaki.